da wanda muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmad Tinubu Asuwaju. To mai girma Asuwaju mutane na cikin yunwa. Ba lokacin da gwamnati ya kamata ta taimaki mutane kamar wannan lokacin da ake ciki. Ba lokaci kamar wannan. Mai girma shugaban kasa a buɗe baitul malin gwamnati. A ɗabi dukiya a sai abinci. Idan akwai abincin a aje a fiddo da shi. Baitul malin gwamnati a buɗe a sayo abinci a raba wa talakawa. Mun san kuna da burin nan gaba ku yi hanyoyi. Idan yiwa ta kashe talaka kamar da za a hanyar ne amfani da wajen shi. Mun san kuna da burin inganta wutar lantarki abu ne mai kyau, amma yiwa ta kashe talaka kamar a gama gyara wutar lantarki mai amfanin ta. Kai Bahaushe ce na amfanin baɗi ba rai, baɗi ma idan za ka mutu kamin ta zo gaba ɗaya ta ba ta da amfani. Mai girma shugaban ƙasa a tausaya wa talakawa, a cire dukiya daga baitul mali, a sai tireloli na shinkafa, tirela ta masara, tirela ta gero, tirela ta dawa,